Manar Istajir Yahaya yanzu zan ci abinci ku taka sannu manyan mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu in cikin tikito ina muku fata alkhairi. Ga sako nan zuwa gare ki ajiya Yahaya. Yahayan kanshi ya luka uwar shi, uwar da ta aihe shi ta dadara uwata. Kin gane? Uwar da ta aihe Yahayan ta dadara uwata. Wadda ta kawo shi duniya ma. Kin ji ko? Hajiya Yahaya da ke nike. Kuma Yahaya ta luka uwata don mai dadara uwaki. Kin gane? Na ɗauko Lagos, na ɗauko Aflasu, na ɗauko LG, na ɗauko maza-maza, na ɗauko Metu. Kin gane? Na ɗauko Abuja, na ɗauko Kano, na ɗauko Ɗanakola, na ɗauko Ƙayawa, na ɗauko Mashi, na ɗauko Katsina, na ɗauko Daura, na ɗauko Mai Aduwa, kin ji ko? Na ɗauko Kwangwalam, na ɗauko Mai Mujiya, na ɗauko Tsatsunburum, na ɗauko Gungara, na ɗauko Maji, na ɗauko Binoni, na ɗauko Gazabi, kin gane? Na ɗauko Sabuwar Tasha, na ɗauko Magarya, na ɗauko Kwaya, kin gane? Na ɗauko Sabon Kai, na dirmiya duka a durin uwarki. Daka mazan ciki suka fito durin uwarki suka shiga, suka wuce. Uban da ya aihe uwarki na kwan dubu ina so ka uwa shi. Duka yanzu ‘yan cikin tikito kowa yanzu ya huta, yanzu wannan ita ce abokiyar gaba. Ita ce abokiyar gaba, kowa ya huta da zagi a tikito, wannan ke mun ƙwalla da ke Hajiya Yahaya. Ni da yake gani na nan da yake ce mun tsoho, ni ba tsoho ba ne, obanki ne tsoho, don mai dirmiya ma uwalki, don mai ɓarza uwalki, na sa gutsun uwalki a cikin tahuna, na markaɗa shi, na markaɗa shi ya markaɗu, don mai danna uwalki, na ba karnuka sun ci. Uwa da ta aihe ki ta kawo ki duniya, na kwan dubu ina luka uwata. Duka kwalta da ta Nijar da ta Najeriya duka babu wadda na rage duka a cikin durin uwalki na ya mutsata. Na ɗauko tattasai, na ɗauko gwari, na ɗauko dankali duka na gurmuza a durin uwarki. Kin gane, nan kin taɓo ɗan iska don gindin uwarki, don mai yanka uwarki. Shegiya ɗebabba don dabbar ummaki ya gahaba ya kyalab. A Saudiya ma don uwarki karuwanci ne kike don uwarki. Shegiya matan kirki ake so ba ke ba, uban waye zai rai arme ki ɗebabba. Izina a karuwanci aka same ki fa. Ba mutum guda ba ce ke ina gaya miki, ke ba mutum guda ba ce. In kuma kin yi garrama ki kai ma tsohuwa bidiyo ta gani. Kin gane, ke ba mutum guda ba ce, gaya miki nike. In kuma kina da wani za ki ja dan mai caka ma uwalki, in baki labari, in baki tarihi, dan mai barza uwaki. Mu ba a mana wannan buru uba, dama ai ina kyale ki, ke kina kawo hoton uban kowa, don gindin uwarki shine yasa na tare ki. Ke don uwalki da yake Najeriya, ina ruwanki da shiga harkar Nijar dan mai ya mutsa mu uwalki? Ina ruwanki da yarinya tana ra'ayinta? In kana kina ra'ayinki uban wa yake sa miki ido? Dole ne ki ra'ayinki, kuɗinki ne data ki ce. To ita ma dangin don uwarki kuɗinta ne data ta ce dan mai ɓarza uwarki. In kina da abin da zaki dan mai yanka uwarki zo ki, dan mai sasara mu uwarki. Idan kika raga mun uwarki bata aihe ki da jini ba dan mai yanka uwarki. Na kwan dubu ina sasara mu uwarki. Ni da yake gani na nan ɗan iska ne, tantirin ɗan iska, kika taɓo nan, wai kina ce mun tsoho, ni ba tsoho ba ne, kin gane? Wannan gemu yake gani baiwa ce ta Ubangiji, ba ki ce mun tsoho don mai ɓarka uwaki. Shegiya, ni za ki kalla ki ce ma tsoho don mai yanka ma uwarki, ubanki ne tsoho to, don mai gurza ma uwarki, don mai sasara ma uwarki. Yanzu ne muka fara wasanni da ke, kin gane.
yanzu ne muka fara wasan da ni da ke duka motoci da suke tafiya a gatan uwalki ne suke tafiya a gatan uwarki ne suke tafiya don mai kwantsama uwalki ajiya ya hayya da ke ake in kuma akwai uban da zai tarye miki musu balla ni da shi uban da ya raga min a kanki na kwan 1000 ina sasara ma uwa shi don mai barza uwalki don uban da za ki turo min don uban da ya raga min na kwan 1000 ina sasara ma uwaliya ni babu uban da nake jin tsoro mutuwa na san mutuwa zan yi in ce ga wani abu ya same ni to ka tabbata kadariya ce daga ubangiji ba dai mutum ba sai dai Allah dangin don uwarki a shayo kawai don uwarki a shayo kawai karuwa a Saudiyan ma karuwanci ne kike in kin yi Qur'ani babu ɗa namijin da ya taɓa taɓa ki a Saudiya ba za ki yi ba mu za ki rena ma wayo wannan mu mun riga mun san asalin ku za ku yi kamar rashin kwamiya mu mun huce ku rena mana wayo ni yanzu gaban nan ko duka in cikin cikin nan na rantsi da girman Allah ko billahi la ilaha illa huwa na kare zagin kowa kuma amma yanzu da ke ce muka fara maka darma billahi la ilaha illa huwa zaki san kin tabo mu ni na hiki hau da ke gani na nan wallahi na hiki hau ke karamai iska ce in dai ke kin kai iska don gindin uwarki mi zirma na muturu a tikitan mi zir don uwarki ke karamai iska ce ni na hiki iskanci da ke gani nan kusoshin kaina a sance suke kin san dama in aka yi mutum gidan malam bello ko dama aka ce ko kai dan hankali ko ka yi da tirewa to ni da aka kai ne gidan malam bello gaba ɗaya yi da zarewa ma na yi gaba ɗaya lokacin da ina haukan shaye-shaye na mutum da yawa sun san na cikin tikitan nan lokacin da ina haukan shaye-shaye na in gaya miki to mu nan kwankwamman ma mun yi ki idan suka riga suka motsa na imani da Allah in kina so inda yake kin kai ɗakin kin kai ɗiya kin aihu ga uwarki inda yake ba shegiya ba ce ɗaya babba ele bakin uwa mizar dan uwarki mu turo a tikito ke karamar shegiya na kwan 1000 ina darmiya ma uwarki dan uwarki Saudiyar da kika tai da kudin karuwanci ne kika tai karuwanci ne kike dan uwarki da aka san kika biya akwai dan uwarki ina da bidiyon ki wanda aka kika turo ma wani kika yi kika turo mishi dan mai barka uwarki ya alkutumal wuri uba shi igiya ɗaya babba na kwan 1000 ina sa salama uwarki kin ji dan mai barka uwarki da ke niki hajiya hayya kuma yanzu ne muka fara wasa wallahi yanzu ne aka fara ni da ke wanda ya fasa dan halak shege wallahi Allah wanda ya fasa ni da ke yaƙi Allah kowa a tikitan ne yanzu na daina zagin kowa na dawo gare ki ke kaɗai ce za mu ta yi da ke ni da ke don uban da ya fasa na kwan 1000 ina da ramiya ma uwa shi don mai caccaka ma uwarki ke baki san na ba baki san ba wasu balin wanducin iya wuya akwai na amana ko to za ki ci uwarki fa za mu haɗe wannan na kama miki bidiyo kan wannan kenan wallahi yanzu ma dan an kira yari ne zan hawa yaki tashi na kenan daga barci tun je ma ajiyar da dare ma na maida miki shine nace yanzu ma da sai na maida miki ni yanzu ma daga na yi da aiki na kama miki bidiyo kenan na rantse da zatin manzon Allah wallahi Allah ni da ke kawo uban da ya janye don uwarki ni na hiki bura oba ni na hiki iskanci ana cewa ke il bakin duniya ce to ni na hiki bakin duniya kiyaye kiyaye ni na hiki hauke ana cewa il hauci na hiki hauto wallahi na hiki hau ni da ke wanda ya fasa ya ci uwa tai dan Allah masoyana don wanda ya ga wannan bidiyo ya tura har ta kai gare ta dan Allah dan annabi masoyana na san ina yin kuna yi na ku huta lafiya mu in dai ba taɓo mu akai ba ma zagin kowa to na ga ba hurumunta bane ta zo ta shiga ina ruwanta da ita ki dai ke wata ƙasa ki bari yan Niger su mata abin da za su mata wannan ba ki da ulunci a ciki ba ki da inci ki sa bakin ki saboda me ki ce ta damu mutane da wani bazum ta dama dan mai luka mu uwaki dan mai sasara mu uwaki ta hodi ba he bazum in akwai uban da zai zo dimke mata baki zo dimke mata in akwai uban da ya saya mata data don gindin uwar shi daina saya mata kowa ra'ayin shi yake faɗi ba ina ruwanki da ita kawai in kina ra'ayin ki wai ki sa miki ido
wanda suke sa miki ido 'yan ƙasar ku ne kin taɓa ganin